To. Ina so ana ga ga ka. Awa. Na wani sadiq sun fi kowa iya. Amma sai mai bashin da ba ku. Kamar shi ne ma abuna isa so. Wannan Amma sai sun fi kowa iya santa. Wanda yawa wan zama dai. Gashi kuma dan fita ta yana da murya na rage da Allah. Ba iPhone din ne zaka iPad ba shine zaka taka kana gobe. Mun isa. To, me za ka ce da mu game ga wannan aikin? Awa. To, ga ainihin mai gidan namu kenan. So kai mana magana. Gani ogani ga ogana. Awa. Wannan shine overall da Zai ji. wannan shine overall. To, kun ga dai ana ta gan duniyar makeup da ke nan da dan dama haka da kuma yawa. Yawa. Ko me suna aikin nan ma? Kama postin kwa kare. Dan me ne kika ce ma? Almajirin Najeriya. Almajirin Najeriya. Wannan ba sunan ne. Rayuwar almajiri Najeriya. Amma yanayin sunan nan mun tsara farko amma ba sunan mu ba kenan. Rayuwar almajiri a ciki akwai manyan jarumai wanda suka hada da mai gidana ka haska shi mana. Sannan ga wata jaruma antina ita maka haska ta antina kenan haka ko da Allah ka haska ruwan dan ya kamata kowa ya kasance gari saboda tunda ta zo nan banga ta bude baki ce magana ba sai ko kuma tana tunanin an baki me an baki munafuka oh to kuka ba ta munafuka to shi kenan ya ubangiji ya samu dace da dama wannan shi ne Minir ije wala script Minir bai san sunan shi to ka ce ka rike Minir bai san sunan shi ba sai baba Oh. baba da almajirai